ya ce ku bar ni in kashe Musa wani ya da urabba ya je ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Kun jabi da kalmar inni akhafu an yubaddila dinakum. Wallahi ina da ku kaga wannan matakin da yawa masu mulki suka yi wurin kashe na da kuma akan kawai suna faɗan abin da ransu baya so. Wakala fir'auna ya ce zaruni a katul Musa, ku bar ni in kashe Musa wani ya da urabba ya je ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Inni akafu an yubaddila dinakum, domin ina tsoro in ji fir'auna kar ya rikita muku addinin ku ya bata muku addinin ku. Inni akafu an yubaddila dinakum, ina tsoron kar ya canza muku addinin ku ya bata muku addinin ku, au an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo fasadi a cikin masa. Fir'auna yana nasiya. Wakala Musa, sai annabi Musa ya ce mishi yalla oi inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Yace ai kafin na fito da awar yace sai da na shirya na nemi kariya abun Allah ubangiji na ubangijinka min kulli mutakabbirin daga kowane kangararren da la yu'minu bi yawmil hisab, bai imani da ranar hisabi ba, bai imani da ranar alkiyama ba. Kasan har annabi Musa ya bar duniya, har Fir'auna ya bar duniya, bai taɓa ko zungurin annabi Musa ba. Domin lokacin da zai fito da awan da Allah ya ce mishi ya zo, sai ya ce Allah na san Fir'auna. Inni akafu an yaqtulu, yace tayo ina shiga su kashe. Ai ya zauna a hannunsa, ai ya san waye shi. Ya ce ma Allah ina tsoron kar ina zuwa an ya furuta alaina au an ya faɗa. Ƙala la ta kafa fadhhaba bi ayati. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. الله يتكلم الله يتبارك tun da Allah ya ce baraka ta kuwa baraka ta kuwa ko ina aka ce ka je ai zaka je. Sannan shuddu abdaka bi akika, Allah ce zan dunkule dantsenka da dan uwanka za ku yi aiki tare. Wa naj'alu lakuma sultanan, zan ba ku wani tawa fala yasiluna ilaykum, Allah ce bi isa gare ku ba, ya taba ku bi isa ba. Magana ta kare ko bata kare ba? To wanda Allah ya ga mishi kuma akwai tsoron wanda zai ji. Saboda ka in ka duba annabi Musa da Fir'auna one suka dinga yi ɗaya bayi abin yana faɗa annabi Musa zai mayar da martani. Jama'a muna fahimta? ina jin suratul Isra'i walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa mas'ura. Qala laqad 'alimta ma أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. الله يتي ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات. Hakika mun ba mu annabi Musa waɗansu ayoyi guda 9 bayyanannu, su ne waɗannan mu'jizozin. Fas'al bani Isra'il, Allah ya tambayi bani Isra'ila iz ja'ahum, lokacin da annabi Musa ya je musu, fakala lahu fir'aun, sai fir'aun ya ce ma annabi Musa inni la azunnuka ya Musa masura bi ma'ana sahir. Ya ce mishi ina tabbatarwa kai Musa nan boka ne, ko kai Musa nan masuran sihirtacce ne, kanka ya juye
qala sai yace wa fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i yace fir'auna ka sani ni na san ka sani ma anzala haula'i ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin illa rabbus samawati wal ardi basair sai ubangijin samai da ƙasai don a shirya da mutane wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura yace kuma na tabbatar kai fir'auna halakaki ne ya rama ko bai rama to kafin ya fito da Allah ci mishi wallahi baraka ta ruwa duk gangancin fir'auna bai taba kai hannu cikin annabi Musa wakala fir'aunu zaruni aqatul Musa wani ya da urabba fir'auna yace ku bar ni in kashe Musa ya kira ubangijinsa ya dauka mishi fansa inni akhafu an yubaddila dinakum ina tsoron kar ya canza muku addinin ku kar ya gurbata muku addinin ku aw an yuzhira fil ardi fasad ko kuma ya bayyanar da fasadi a cikin Misir wakala Musa sai annabi Musa ya ce mishi inni urtu bi rabbi wa rabbikum yace mishi yalla bai aikan na fito da awalla ne mai tsari abun Allah ubangiji na ubangijinku min kulli mutakabbir daga duk wani kangararren da la yu'minu bi yawmil hisab bi imani da ranar sakamako yace aina ne kariya kafin